wannan kuma rahoto ne shi ma mun duba a hankali za mu ga wato ƙasar Rasha tuni ma kafin wannan abu ya faru ta yi banin sha'anin Shatanism. Duk wani abu da ya shafi Shatanism sha'anin bautar shedan saboda fahimtar da abubuwan suka yi sun yi banin ɗin shi. Duk wani abu da yake da alaka ko logo ko wani zane ko wani abu da yake da alaka da tasirin shedan da kuma ruhaniyarsa to sun yi banin. Saboda haka duk abin da suka gani da ya shafi wannan da sun sani to za su hana, sun yi banin, kuma laifi ne duk wanda ya hulɗa da shi. Saboda haka su za ta samu zaman lafiya saboda babu loguna na shaidanu, babu abubuwa da yake nuna shaidan yana da tasiri a cikin ƙasar Rasha irin yadda ake tunani. Kuma wannan shine abin da ya kamata a yi shi a ko'ina a duniya, domin in dai akwai irin waɗannan logos ɗin, akwai irin waɗannan alamu ɗin, akwai irin waɗannan abubuwan, to shaidan ya tare da tasirinsa kuma zai ci gaba da lalata wato al'amura da yawa, kuma zai ci gaba da haifar da mummunar haɗari ga al'ummar wannan yanki. Matsaloli daban-daban, irin kashe-kashen rayuka, ba a san kansu ba a san ta inda suka bullo ba, a rasa ma abin me yasa ya faru, ka rasa ma irin hujja zaka kafa akan abin, amma kai ta gani kawai ana ta kashewa, zubar da jini, duka wannan zance ne harkar shedanu ce. In kuka duba Epstein din nan zance ake ta kawai kashe mutane, a yi fyaɗe, a yi kaza, a dai kashe kawai, a zubar da jini. Sannan muka ɗauko aƙidu na addini sabbi da suke maganar a kashe. Duk in kun duba ƙarshe maganar me shedan da ake so a bawa jini, shedan ake son a bawa jini, ya zubar da jini kawai. Saboda haka mun taho abin a hankali muka biyo su, za mu ga suna da linkin, akwai linkin, dole akwai mahaɗa, akwai gaba da za mu haɗa da ita. In tafiya da kanmu za mu fahimci cewa wannan kaza din iya da alaka da kaza, wannan kaza din iya da alaka kaza. Mu tafi a hankali jama'a, za mu ta zuwa da abubuwa muna ta fito da su a hankali har sai mun je wannan gurin kowa sai ya gane shedan yake bautawa, wannan sai ya gane Allah yake bautawa, wannan sai ya gane shedan yake bautawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kama lokacin sai dai mutum ya bata ala basiratin, ya san batacce ne shi kuma ya yarda bataccen ne shi kuma ya yarda ya tafi batan. Shikenan wannan ho ba ka da yadda zaka yi wannan baka da Allah ne ke da urumin ya ce wane shirye wane kuma kai shirya. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah kuma ya batar to ba yadda za a yi wani ya iya wato kira shi zuwa tafarki madaidaici.